Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako sa ku ji sabon rikici ya nufo shugaban majalisar dattawa Senator Godswill Akpabio daga gidansa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Pat Akpabio, kanwar shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio, na shirin jefa mijin yayarta a cikin matsala. Pat ta yi zargin cewa Godswill Akpabio ba mutumin kirki bane domin yana da hannu dumu-dumu a kisan wasu bayan Allah a Akwa Ibom lokacin da yana gwamna. A wani faifan bidiyo da ta wallafa a shafinta na Facebook, Pat ta ce baya ga kashe mutane yana gwamna, Akpabio na da masaniya kan kisan waɗansu bayan Allah bayan ya shiga majalisa. Premium Times ta wallafa cewa Pat, wacce malama ce kuma 'yar kasuwa, tana auren Ibanga Akpabio wadda ake ganin a matsayin wadda ya taimakawa Godswill Akpabio a siyasa. Ta ce za ku ga sakayya akan duk mutanen da aka kashe lokacin da kuke gwamna da waɗanda kuka kashe yanzu da kake majalisa. Har wa yau Pat ta bayyana cewa Akpabio ya ci amanar mutane da dama a Akwa Ibom da suka taimaka mishi. Daga cikin mutanen Pat take ganin Akpabio ya ci amanar su akwai Umana Okon Umana, Asima Ikere da Obasi Albert da dai sauransu. Ta ce ya manta da alherin da mutanen suka masa kuma ta sha albashin kubtar da kalubalantarsa a zaben majalisar dattawa a 2027. Ta kara barazanan cewa tana da karin bayani da za ta fitar idan bai mayar da martani yadda ya kamata ba. Na saya maka a 2019 ban karbi ko naira 10 daga gare ka ba, amma yau kana da bakin cewa kai ne ka gina ni. Pat ta kuma shawarci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya bi a hankali da kuma takasansa da alakarsa da Akpabio. Mai magana da yawun shugaban majalisar ya mayar da martani ga kalaman Pat da cewa ya kamata a kai karan irin waɗannan zargi ga hukumomin tsaro. Ya ce kisan kai batu ne da doka ta ɗauka da muhimmanci, duk waɗanda ke da shaida ya kamata ya gabatar da ita. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.